ni dai ina son ka wallahi. Saurayi da. Wai saurayi. I love you, I like you, I join you. Da turanci na hada maka. To dai me yake mina ne? Wallahi duk inda za ka tafi yana biyu ka son ka rake. Saurayi da kenan. Ke da tunani da Allah. Kyale min tunani. To tuna, ni za ka ta gani kana tunanin nan. Akwai matsala to. Kamo shi nan. Wa za ka mu? Kai mana. Na wanka. Kai rago ne. Kuma ka bani mamaki. Kana so na? Kuma kai ma ka san kana so na? Me yasa ka kasa zuwa ka same ni? So kake ka cuci kanka? So kake nima ka cuce ni? Na samu me min irin wannan san? Kiyaye ka daga sharrin masu sharri. Allah ya maka dafa'i da dafa'in da ke cikin Alƙur'ani. Allah ya maka jalabi da jalabin da ke cikin Alƙur'ani. Allah ya haska fuskanka hasken salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ba zai ka gama. Ita yin zarzau da kai bita kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin so. Hello? Hey, cutie pie. Do you miss me? Mana, sosai ma kuwa. Gaskiya sam ban yarda ba. I don't believe. Haba ya zaki ce haka cutie Har pie. bin dare jiya kana online amma ko ka kula Kin ga kin fara kenan dan Allah. Haba cutie pie. Jiya ina da online meeting da fans ko? Fans this, fans that. Call me fans. Amma yau kam you have to choose. For real? Let's just end this right now. Are you serious? Yes, I'm serious fa. Kowa fa da hurumin su daban naki da. Ka zaba ko ni ko su. Just choose kawai ni ka zaba ko su. Ni ba wannan ba. Na zabe ki. What? Da gaske? Amma